هلا يا ابو تشيكابا هلا يا ابو تشيكابا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا waɗannan su ne ƴan likudi su zaba burawun sarki kenan gaishe ka bardi lafiya kalau alhamdulillah ta ran turo mashi bakin dasi a gaba kowa sai ya sa dole ne ai sai an ga dan tuye eh mana ai dole sai sun fara kuma ai sai rabba dole ne wannan ai wai sarki ma shi kansa gudu gudu yake yau ara lafiya a wata dan waka wurin nan oka eh mana oka ka dinga fita an ka da yaran a ni ba yaro ne kuma ni ta ne rinka an kare mun da wani yaro ne kuma kudi je mun mana a kwara ka tsaka kudi ne zuwa ko da ka kanta ta ba ta kudi ba ta wanda ba kai ne ka ce ne a wai wai wani yaro nace ne ma wani dan baka nake ne ma zan shi kudi a gurin sa mun wannan ce ba ka gwani kuma Allah ko Allah kai kuma
wannan ɗan bindiga sarki kenan kai kaje kai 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 wanda jibin lai kariya ne wai kariya ne jibin lai dai ta gaba ai jibin lai dai ta gaba ka irzo wannan disa baya ne koda na sarki ya kagaza zai hawo wancan in babu ya hawo wannan in babu wannan ya wannan wayannan safaya kenan na dawakuna da sarki zai iya hawo duk in ya hawo wannan ya samu matsala sai wannan sai wannan sai wannan lafiya ya ka da yadda wai duk wanda alƙori ne.